yayi a wani hadisin Allah ga mutum annabi sallallahu alaihi bai rubuta alqur'ani ba rubuta alqur'ani a zamanin manzon Allah ba gaba daya a zamanin sa na Abubakar an ba da shawara a rubuta sai na Abubakar yace ba zan yi abin da annabi bai ba suka yi ta jawo hankalin shi suka ganar da shi yace to a fara rubuta an fara ba a gama ba zamanin sai na Umaru ba a tara qur'ani ba sai zamanin sai na Usmanu aka tara alqur'ani kaga wannan annabi bai qur'ani ya aka yi shi guda shida aka yi guda shirin na a fatan akuya aka yi ba digon ca ba digon ba wasali ba komai daga baya aka zo aka kage wannan bid'ar to shi a fatan na rubutawa aka yi koko ba rubutawa aka yi ba rubuta aka yi amma to kaga an rubuta kenan a zamanin shi a ba zamanin annabi baka ji abin da nace ba zamanin sai na Usmanu nace maka sannan kuma in kana ce a bid'a din nan ka duba sallan tarawihi annabi yayi annabi bai yi ba to me yasa yanzu muke har kuna yin ma wani tahajjudi ne da daddare da sauransu bayan ma an gama wannan da muka saba da shi guda 10 kwanan nan an kirkiro da tahajjudi har mata su fita ana kokari ne a samu kusanta da Allah annabi ya ce haka annabi ya ce ai kokari mana ai ba Allah ne ya ce min al-layli fatahajjan nafilatan laka annabi aka gaya masa wa min al-layli fatahajjan nafilatan laka sai an yi masa karbuka maqaman mahmuda annabi ne aka fallanta mishi tashin dare kai in ka kokai annabi ka samu lada to ai nan muna koyi da annabin ne to amma ai bai ce ku yi ba bai ce mu yi ba amma tunda yayi mu muna koyi da abin da yi ne ai kuka ai mu ne masu koyi da annabi to bari in gaya maka ma sai na Umar lokacin da annabi ya bar duniya ba a yin tarawih annabi ya yi tarawih so 3 ya zo ya tarar da masallaci ana sallah daban-daban annabi ya fito sai masu limanci aka yi sallah jama'a suka taru washe gari na gida suka ji labarin annabi ya fito jiya an yi sallah da shi sai suka cika masallaci rana na 3 masallaci ya cika annabi ya ki fitowa aka yi ta jira har gari ya waye sahabbai suna jira annabi ba su kosawa annabi ya fito sallah zuwa ya rasulullahi jiya mun ta jiran ka tun da dare muke jira kai sallah sai ya ce a'a wallahi ni kan so abu in bar shi saboda tausayin ku inda na ci gaba da fitowa Allah zai fallanta muku ya zama wahala gare ku don haka na bari kowa dai je yi kokarin sa ana nan zamanin sai na Umaru shi ko ya fito tana sai ga kowa na ta kokari a sallah kowa na ta kokari sai kai wannan da zai kyau sa musu liman sai ya kawo liman sai ya sa musu amma shi da yake shine halifan manzon Allah lokacin bai yi ba sai ya sa musu halifa sai aka yi ta yi da aka yi kwana na farko masallaci ya cika na 2 ya cika na 3 ya cika da ya fito ya ga mutane sai ce ne matil bid'atu hadha ma dalla da wannan bid'a wato kenan akwai bid'a mai kyau oho to gadi ya ce ni'imatil bid'atu kaman kiran sallah a salatu annabi ya ce ayi a zamanin sai na Umar aka kage shi kaman su inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan da ake yin hudu ba annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Umar ibn Aziz ya kage shi kamar misalin abin nan to waɗannan dai kenan to su bid'an nan shikenan guda ɗaya ne kawai aka samu mai kyau sauran akwai ba wanda ya bayi da kyau kamar yadda muka san mun san cewa kullu bid'atin ne lalalatin ne in ka ce kullu bid'atin da lalalatin hadisai ma duk bid'a ne akwai littafin da annabi ya rubuta babu akwai littafin da Abubakar Umar Usman Ali ya rubuta babu akwai littafin da Asharatul Mubashshirati suka rubuta babu akwai littafin da wani sahabi ya rubuta sunan shi hadisi ai bayan Allah suka rubuta to ai dukkan mu bayan Allah ne amma yau gashi in za ka yi min wani hujja sai ka ce hadisul Buhari fa sunan mutum ne wani gari ne Buhara in ka ce Muslim zaka ce hadisul Muslim fa wani mutum ne kuma kana magana annabi ne ka ambaci Muslim Turmuji shi ma sunan wani mutum ne ka ambaci wannan duk waɗannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi su ba ba abin da yayi a ciki bai kuma ce ayi ba amma tun da bai hana ba wannan bid'a ne mai kyau wanda in ba a yi ba yanzu da hadisin bai samu ba da qur'anin bai samu gare mu ba da ilimin da muke takama da shi cewa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da baka san shi ba ta malam dai naji ka dauko gangara amma gaskiya akwai anan ma ina so in tambaye ka ga mutum mana shin annabi ya yi izala to ai
mu inda muka dauke abin da yasa na tambaye ai sai ka sanya ka ce kullu bid'atin dalala bid'a kuma duk abin da bai annabi bai yi ba to Allah a karo mun inda annabi ya yi izala yawwa Allah shiga ya za ku ce babu mu abin da muka sani ai qur'ani da hadisi su ne kawai izara mutum ya bi abin da Allah ya ce ya bar abin da Allah ya ce a bari ya bi kuma hadisin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai kawai su ne ake kira izala ba wani abu ba to mun san aikin ku dai ku ce a bar istighfari da salati da la ilaha illa ina Allah ya ce a bar su mu ba mu ce a bar su ba mu abin da muka ce ku daina kididdigewa da ƙa'idance su ai annabi ne ya kididdige mana man salla alayya marratan man salla alayya asharan man salla alayya mi'atan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yughanu fi qalbi wa astaghfirullah fil yawmi fi kulli yawmin 70 mara ai annabi ne ya kawo mana adadin ba mu muka kaga ba to malam bari dai matsa gaba nukan ji kuna ta maganan waliyai tun da zaka ke maganan waliyai shin wali ne waliyi ya aka yi kuka san waliyi wanda mu mun san ba wanda ya san waliyi sai Allah to waye Allah ne da kansa sha la inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun Allahu waliyul ladina amanu wal ladina kafaru awliya'uhum ad-dawut ai shi wali duk mutumin da ya jibanci Allah ai kuma yan izalan akwai wasu waliyan da kuka yadda da su akwai wasu waliyan da kuka yadda da su ku abin da kuka yadda ba za a san waliyi bane wani tunda ba ku da ilimin sanin kun yadda akwai waliyi amma a ce wani ne waliyi shine ba ku yadda ba abin da yasa ce kun yadda ai kun ce misali a maganar tawassuli ko da yake kila ban sani ba a maganar tawassuli ai ba mu zo nan ba tukuna ba ni bayanin ya waliyi yake tukuna ai za mu zo kan tawassulin duk mutumin da yake na Allah kusa da Allah mumini waliyi ne sai dai alal maratib to ya ake zamantowa kusa da Allah har mutum ya zama waliyi ai kai ma ka fi sanin kowa na kusa da Allah ai da kanka da zaran an faɗi wani sai ka ce wani na Allah ne waye ga maka na ga yana aikin Allah to shi kenan waye ga shi ya ga maka da ka san abin da yake a boye ban sani ba to amma kuma malam ina mamaki ubangiji yana cewa wa in yamsaska Allah bil lurri fala kashifa lahu illa huwa wa in yaridka bi khairin fala radda li fadlihi wannan aya ne na Qur'ani wanda yake nuna cewa ba wanda ya sai maka wani abu sai Allah ya kuke yin tawassuli da waliyai kuna cewa za su yi muku wani abu to ai Allah ne ya kawo tawassuli tun farko bari in kawo maka ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام الذي تساءلون به والارحام Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah da ya halicce ku daga rai guda daya wattaqullaha ku ji tsoron Allah allazi halakum wanda kuke roƙon Allah tasaaluna bihi wallarhama kukan ce laraba sukan ce kai mun dan zumunci kai mun dan zumunci Allah ne ya faɗi wannan da kansa kaga tawassuli ko kuma kun yarda da tawassulin kun ce tawassuli ba a yi ne sai da aiki kamar yadda waɗansu mutum uku suka je suka shiga kogo da suka shiga kogon ya rufe da dutsen kowa aka ce kowa ya faɗi aikin da ya na kirki dai ya ce ka sani Allah na rike ladan wani shekara ya dawo na bashi Allah don wannan ka buɗe mun aka buɗe wanda ya ce a ya ubangiji ka san wata mata na neme ta har zan yi zina da ita na ji tsoron Allah na bari Allah don wannan aikin da ne ka bude mu kun yarda da wannan to mu mun yarda tawassuli da wani mutum wanda yake kusa da Allah muke gani yake kusa da Allah kamar yin ake tawassuli da zumunci bari in ka maka hadisi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rasa ruwa zamanin sayyidina Umar da aka zo aka fita roƙon ruwa sai sai na Umar ya daga hannu yana ce Allah muna roƙonka ruwa don albarkan baffan annabi don albarkan wan baban annabi Abbas Allah ka yi mana ruwa don shi da muna roƙon Allah da sunan annabinka yanzu ba annabinka yanzu Allah ba mu ruwa don amminka Abbas ba ma saboda annabin ba saboda annabi don albarkacin amminka Abbas ba mu ruwa
Allah ya yi ruwan